Marmaza mai son tafiya, je ka ga yan waye hamdala, je ka ga yan waye hamdala. Garzaya dan uwa garzaya, mai zako take jika siya. Tafi yan waye hamdala traveling agency kajiya, kai mai son tafiya kasar waje koko Saudiya garzaya. Tafi yan waye hamdala traveling agency kajiya, kai mai son tafiya kasar waje koko Saudiya garzaya. Wani na haɗe ɗan kuɗi na ina so zan je Saudiya, ku faɗa mini kamfani mai nagarta fannin tafiya, wanda za mu yi mu'amala cikin lafiya har baka lafiya, don gujewa madamfara kar su sani cikin halin saka mai wuya. Mai wuya. Tafi yan waye hamdala traveling agency kajiya, kai mai son tafiya kasar waje koko Saudiya garzaya. Hajiya sha kurmi ki na kai ki yan waye hamdala, aiki za su yi miki ba ruwanki da kowace matsala, ba daukar lokaci ba wala ko wata wahala. Tafi yan waye hamdala gaskiya ta zamo sila, ga mutunta abokin cinikayya ba su da matsala. Ko faɗa ko faɗa na ce ko faɗa. Tafi yan waye hamdala traveling agency kajiya, kai mai son tafiya kasar waje koko Saudiya garzaya. Kiliyarin su suke fowadin kaya su suke, kiliyarin su suke reservation nan ma su suke, ga bizar umara bizar haji sai dawa suke. To wai a ina suke, ka faɗa mana ko a ina suke. A iya road suke nan babotin kai mai tafiya garzaya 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 Tafi haya. yan waye hamdala traveling agency kajiya, kai mai son tafiya kasar waje koko Saudiya garzaya. A Abuja ma akwai branch din suka je kai tambaya, nan babotin nan suke waziri Ibrahim Kajiya, a Plaza su suke turi oba Abuja ka